a matsayina na mai bukata ta musamman hakan ba yana nufin bayan da irin gudunmawa da zan bayar don ci gaban ƙasa ba kenan. Ni da sauran 'yan uwana masu bukata ta musamman muna da irin gudunmawa da zamu bayar domin ci gaban ƙasa. A shigo da mu cikin harkokin tafiyar da gwamnati domin samun ci gaban ƙasa mai ɗorewa. Kamar ni makaho da sauran 'yan uwana masu bukata ta musamman kamar guragu, kutare, gamu da 'yan uwana makafi da kuma duk wanda Allah ya ɗora wata larura. Bai kamata a ce ana mai da mu saniyar ware a harkar zaɓe a ƙasar nan ko kuma harkar siyasa da ake yi ba. Ya kamata a ce an janyo mu ma fa 'yan ƙasar nan ne kuma muna da irin gudunmawar da za mu bayar. Kan al'umma da shigo da su harkokin tafiyar da gwamnati yana tabbata ne idan muka kawar da bambance-bambance da ke tsakaninmu. Ware mata, matasa da masu bukata ta musamman da mai da su saniyar wari a harkokin tafiyar da gwamnati ba karamin cikas yake kawowa ba. Ya zama tilas idan har muna buƙatar ci gaba mai ɗorewa da haɗin kan al'umma mu shigo da dukkanin ɓangarori na al'umma ba tare da la'akari da bambancin jinsi, ƙabila ko addini ba domin su ma suna da baiwa irin tasu tare da irin gudunmawa da za su bayar domin ci gaban al'umma. Mu tashi tsaye domin ganin kawuna sun haɗu tare da baiwa mata, matasa da masu bukata ta musamman harkar tafiyar da gwamnati domin hakan ne zai haifar da ci gaba mai ɗorewa. Domin tabbatar da haka ya zama tilas 'yan takara su bayyana wa masu zaɓe irin shirin da suke da shi akan mata, matasa da kuma masu bukata ta musamman da kasan da za